Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Al hadith as-sani wa thalathuna wal mi'a hadisi na 138 qala sallallahu alaihi wa sallama za Allah jira da mun cha Allah sabata gare shi ya ce abdalul mu'minina mafifici a cikin mu'minai rajulun wani mutum ne samhul bai mi rangwami wurin siya samhu shara'i mi rangwami wurin siyowa samhul qada'i mi rangwami idan zai yi hukunci samhul ibtida'i mi rangwami idan za a masa hukunci rawahu dabarani ne ya rawaito wannan hadisin manzo Allah ya ce mafifici a cikin mu'minai shine mai siyan abu mai siyar da abu da sauki sannan idan zai siya yana siya da sauki ma'ana ba zai danne wanda zai siya a wurin shi ba zai siya da kyau bai fa wancan bai fada ba shi ma bai cuci ba sannan haka mafifici a cikin mu'minai shine wanda idan zai hukunci yana hukuncin ne da addini cikin adalci sannan mafifici a cikin mu'minai shine wanda idan za a hukuncin zai bari a masa hukuncin ma'ana ba dan yana gani ya fi ƙarfin hukuncin ba zai bari a masa ba to wannan sune mafifici a cikin mu'minai labarani ne ya rawaito wannan hadisin Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode